Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a kun sauraron mu barka ku da wannan lokaci, barka ku da sake sadama daidai lokacin da zamu karanto muku da labaran sashen Hausa. Yau muna ranar 11 da watan safar shekarar 1448 yayi daidai da ranar 27 da watan jiya shekara 2026. Lokaci ne wanda zamu karanto muku da labaran sashen Hausa, ga labaran ɗaya bayan ɗaya mai karantowa Fatima Bubakar Ada. Mu fara da ce muku dai Firaministan ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamine Zain ya samu ganawa da kwamitin nan da ya gudanar da ayyuka na Barash de Kandaji bayan aikin da suka gudanar da shi daga 8 zuwa 10 da wannan watan. Wannan kwamitin ya kammala ayyukansa inda ya tattara takardu zuwa kaisa a fadar Firaministan ƙasar Nijar. Ali Muhammad Lamine Zain ya gamsu da ayyukan da wannan kwamitin ya yi. Bayansa da ya yi, Firaministan ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamine Zain ya samu ganawa ta musamman wanda yake da nasaba domin musu barka da cikon shekaru guda 3 wanda wannan majalisar ceton ƙasa ta CNSP ta yi kan karagar milkin nasa. A yanzu haka dai a jihar ta Difa, matsala na wutar lantarki ya kawo ƙarshen sa game da ƙoƙari wanda wannan gwamnatin ta majalisar ceton ƙasa ta CNSP suke yi. Yanzu dai al'ummar na Difa za su more da hutar ta lantarki inda aka kai manya-manyan injuna da ake kira da su group electrogen a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar na Difa, wanda ya jagoranci bikin karɓar wayannan manya-manyan injuna da ake kira da su group electrogen. General de division Muhammad Ibrahim Bagadoma ga dai ƙarin haske a cikin rahoton abokin aikin namu Abdulrahman Bukari. A game da zancen wuce gaban matsalar wutar lantarki da ake fama da ita a yau da watanni da dama a nan cikin garin Difa, a halin yanzu dai wannan maganar na kan hanyar shiga cikin tarihi, a ganin yadda magabatan wannan ƙasa tamu suka yi nasu kokari na samo da wasu manya-manyan gurfa wanda tuni sun iso a nan cikin garin Difa. Sai mu ce alhamdulillahi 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 masha Allah. Mun yi ma Allah godiya saboda yau mun zo nan wurin don mu karbi wannan na'urori da za su ba mu wutar lantarki a garin Difa. Sanin kowa ne cewa garin Difa a shekarar bana mun sha wuya halba iyaka, mun yi rishin wutar lantarki. A dalili kuwa shine na'urorin da suke ba mu wutar lantarki sun yi karamci, kuma wani lokaci dole duk karamcin nasu a tseda su don su huta ko a yi musu gyara. To mun kai kukanmu wajen shugabanni kuma alhamdulillahi sun ji kukanmu. Yau gashi Allah ya sa an aiko mana na'urori wannan hal guda 6, guda 4 gasu sun iso, 2 suna baya. Wannan na'urori za su ba mu damar kirkiro wutar lantarkin da za ta wadatar da kowa a garin Difa daga nan har zuwa 'yan shekaru nan a gaba insha Allah. Hamma za mu ajiye watakila grup 1 ko 2 don saboda in kamal a cikin waɗanda suke aiki ɗaya ya gaji ko ana so a yi mishi gyaran huska sai a tada wanda yake ajiye. Wannan abun alfahari ne. Dama na gaya musu cewa sai in kun yi haƙuri, sai in kun yi haƙuri insha Allah duk wata matsala da muka sa gaba za mu ciwo kanta, saboda Allah ya ba mu shugabanni masu tausayi, masu shuraren abin da muke gaya musu. Gwamnan jihar Difa General de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma ya yi godiya ta musamman zuwa ga magabatan wannan ƙasa tamu. A safin farko shugaban kasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Chani har ma zuwa ga al'ummar garin Difa akan hali na juriya da suka nuna a gaban wannan matsalar. Na farko ina so in isar da sahihiyar godiya da sunan su wannan al'ummar Difa zuwa ga shugaban kasa General Abdurrahman Chani, zuwa ga Prime Minister Ali Lamin Muhammad Zain, zuwa da ministan makamashi da ce ake cema Madam Hauwa, waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki ganin cewa mun samu wannan na'urorin wutar lantarki. Kuma ina son isar da godiya zuwa ga deshekin Nijelek Madam Fati, ita ma babu barci babu hutu sai da ta samu mana wannan
group electrogen. Ina so kuma in isar da godiyarmu zuwa ga jami'an nijelek, ma'aikatan nijelek wanda sun sha wuya su ma wajen ganin cewa ɗan grup ɗin da suka yi mana saura ba su tsaya ba. Al'ummar difa mun gode muku, mun gode muku saboda haƙurin da kuka yi, saboda dattakon da kuka nuna, saboda jimirin wahalar da kuka yi. Su dai wannan manya-manyan gurbikin da zafin an kafa su za su ba garin difa damar samo da isassar wutar lantarki wadda za ta ba su damar ci gaba da ayyukansu na tattalin arziki da kuma more rayuwa. A ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Nata, hukumomin bariki da na gargajiya ne dai aka gudanar da sallah, yin karatun alkur'ani mai girma, yin alkunut albarkacin cikon shekaru guda 3 wanda gwamnatin majalisar ceton ƙasa ta yi kan karagar mulkin nata, na yin addu'o'i fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali ya ɗore a cikin ƙasar Nijar gaba ɗaya, musamman ma a cikin ƙasashen nan na IAS. Ga dai ƙarin haske a cikin rahoton abokin aikin namu daga jihar Tawa, Abdurrahman Ma'azu. Kamar ko ina cikin mu ta Nijar, a nan ma jihar Tawa an sallaci wannan rana mai ɗimbin tarihi ranar 26 ga watan Yulin shekara 2026, yau shekaru guda 3 cicif da Majalisar Ceton mu ta Jamhuriyar Nijar ta CNSP a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar General Darme Abdurrahman Chani ta yi tana jagorancin ƙasanmu ta Nijar. Dalilin haka ne hukumomi na jihar Tawa a kan gaba, gwamnan jihar Tawa Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa sun ka shirya wata babbar haɗuwa ta yin sallolin alkunutu tare da sabka alkur'ani mai girma, addu'o'i, roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna maganin miyagu na cikin gida da na waje, duk mai son ya cuci ƙasanmu ta Nijar da sauran ƙasashen IOS to Allah ya nakasa shi. Ga ma jawabin gwamnan jihar Tawa Kanal Major Suleiman Ahmadu Musa. Kun ji abin da shi muka sai yake jiya, duk mutane da sun ka diba tele ko koyan nan bai kare ba, a kare ayi addu'a, ayi alkunut, ayi karanta alkur'ani ko ina cikin masallaci, mu samu kwanciyar hankali cikin jihar nan da duk bangaren Niger. Haka ne za mu ci gaba ko kowannan, insha Allah sai mu samu nasara. Haka shi ma shugaban da'irar birnin Tawa Sahabi Musa da sunan jama'ar da'irar Tawa ya yi bayani kamar haka. A sunan duk jama'ar da'irar Tawa ina son in duk waɗanda sun ga zaka nan ga barka da zuwa, kuma mune musu matuƙar godiya da sun ka zo ga wanga kira da mun kai musu saboda wannan sabkar Kur'ani da abdu'a da an kai don ƙasa. Daga nasu wajen ɗaya bayan ɗaya sarakunan gargajiya uwayen ƙasa, mai martaba sarkin Hillani Abubakar Dai da kuma wakilin mai martaba sarkin Tawa Alhaji Mashana Musa, dukkansu sun yi bayani mu saurare su. Alhamdulillah, gaskiya shekara 3 ga ta nan ta zo mun gani, kuma duk roƙon Allah da aka yi ta yi, alhamdulillah ga shi yau Niger muna nan muna tsaye, Niger tana tsaye. To alhamdulillah kenan ya kamata a ƙara ƙaimi bisa wannan. Muna kira ga jama'a tunda Allah ya sa sarakai na nan sun ce a haɗa ma 'yan ƙasa, babu wanda ga hake ƙasar shi in ba ɗan ƙasa ba, babu wanda ga tsare ƙasar shi in ba ɗan ƙasa ba. Don haka 'yan ƙasa suna kamata su nema ma ƙasar su 'yanci, ƙasar su ta zan 'yantattar ƙasa. A ƙarshe dai mu ƙara tunatar sheku da cewa a wurin wannan babbar haɗuwa da an kai, lalle dukkan shugabannin nan gundumomi guda 12 na jihar Tawa kakaf sun zo da kuma halartar magajin nan gari, sarakunan gargajiya, uwayen ƙasa, dukkan su gabaki ɗaya don ba abin muhimmanci. Kuma sun ƙara kira da babban murya da cewa ga jama'a a ci gaba da addu'o'i, kuma Allah ya ƙara daga tutar ƙasarmu ta Nijar. Allah ya kama ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Chani akan ƙoƙarin da yake yi na girka Nijar sabuwa. A jihar Tawa, albarkacin cikon shekaru guda 3 wanda majalisar nan ta ceton ƙasa ta CNSP suka yi kan karagar mulkin nasu, al'ummar na jihar Tawa musamman ma a yankin na Ilela
sun gudanar da sallah inda suka yi karatun alkur'ani mai girma, yin alkunuta na fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali ya dore a kasar ta Nijar, musamman ma a cikin kasashen nan na IAS. Ga dai karin haske a cikin rahoton Abdurrahman daga jihar Tawa. A wurin wannan babban haduwa ta yin dai sabka alkur'ani mai girma da addu'o'i, lalle an samu halartar hukumomi na bariki da na gargajiya, al'umma musulmi tubarkalla, maza da mata, yara da manya, wakilan jama'an tsaro daban-daban, magadan annabawa, malamai a sahun gaba, shugaban gunduma Ilela Abdu Isaka Jibo. Lalle an yi addu'o'i roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu damana mai albarka, Allah ya kare wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar da ƙasashen IOS daga miyagu na cikin gida da na waje. A wurin wannan babban haɗuwa an samu wata babbar tawaga ta shahararrun malamai daga ƙasa makwabciyar ƙasar tarayyar Najeriya, musamman ma garin na Sokoto, wadda ta haɗa da Farfesa Lawali Musa da Farfesa Sheikh Mansur Sokoto. Lalle bayan nan mun saurari shugaban gunduma Ilela Abdu Isaka Jibbo ga abin da yake cewa. Hawan wannan sojoji mun ga sauki kwarai. Nijar dai 'yancinmu ya dawo ga hannun. Wannan babban alheri ne, babban ci gaba ne. Kuma banda shi akwai abubuwa da muke gani na cewa duka abokan hulɗa na Nijar. A da ƙasa ɗaya biyu ce muke, a yau Nijar tana da dama da je ta yi hulɗa da kowace ƙasa wadda ta ga tana daidai da ra'ayinta. Akwai wani ci gaba kuma na manyan gine-gine da wannan shugabanni namu suka ɗauka suke yi don jama'a su samu sukuni. Kuna gani dai a jiya aka kaddamar da sake hanya mai garnawa zuwa Tawa kilo 115. Wannan babban alheri ne. Shi ma daga nashi wajen Farfesa Sheikh Mansur Isa Sokoto da ya ɗauki magana ya jinjina ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darmi Abdurrahman Chani. A ƙarshe dai mu ƙara tuna muku da cewa dukkanin hukumomi na bariki da na gargajiya na gunduma Ilela gabaki ɗayan su rankatakaf a ƙarƙashin jagorancin shugaban gunduma Ilela Abdu Isaka Jibo sun ƙara yin kira da al'umma da cewa su ƙara ƙarfin gwiwa su ci gaba da ƙoƙari da gudanar da addu'o'i. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba jama'an tsaronmu da akwagen daga ko ina cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar suna tsaron ƙasa daga shirin makiya da azzalumai. Albarkacin cikon shekaru 3 wanda majalisar ceton ƙasa ta CNSP ta yi kan karagar mulkin nata, al'ummar barikin na Marko, mazansu da mata, yara da manya sun shirya karatun alkur'ani mai girma, yin sallah alkunut na fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali ya dore daga al'ummar ƙasar Nijar, musamman ma a cikin ƙasashen nan na IAS, da kuma Allah subhanahu wataala ya ba da damana mai albarka. Ga dai ƙarin haske tare da abikiyar aikin namu daga jihar ta Doso. Al'umma barikin Mako da ke cikin gundumar Doso, lalle tare da magabatansu sun shirya wani gagarumin karatun alkur'ani mai sarki da karanta fatiha don roƙon Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya kare kasar mu ta Nijar, kuma da al'umma na kasar Nijar, kuma da kasashe wanda suke cikin kungiya ta IOS, kuma da fatan Allah Ubangiji ya kare wannan kasashen namu da wannan azzalumai. Shi yasa a lokacin da ake gudanar da wannan babban bikin, shi kanshi wannan magajin bariki na Mako ya doki bayani kamar haka. Alhamdulillahi, mun gode ma Allah da gwada mu wannan rana 26 ga watan Juli, ranar da CNSP suka cika shekara 3 bisan ragaman mulki. Shekara 3 ba kwana 3 ba ne, kwana na bin kwana. Alhamdulillah, an gode Allah. Wasu sati biyu suka ba mu da yarda Ubangiji, yau kowa ya gani Nijar tsaye take, insha Allah tana tsaye. Alhamdulillah. Nan muku sai in ce alhamdulillah, kwalliya ta biya bukata, saboda mutane sun gane menene ganewa, haɗin kai tsakanin FDS da population. Alhamdulillahi, abun da muke fata shi ƙara dangantaka ta ƙaru, saboda kaɗan suka ji motsi suna kiran mu kuma muna ɗaukar mataki. Alhamdulillahi, Allah Ubangiji ya sa ya kama mu kwanci hankali ta tabbatar. Bayan bayaninsa, lalle a lokacin da ake gudanar da wannan babban biki na wannan karatun alkur'ani mai sarki, wannan al'umma kowanne daga waje fanni nasu sun yi fatan cewa Allah Ubangiji ya sa wannan ƙasar mu ta Nijar a samu zaman lafiya, kuma a kwana lafiya, a tashi lafiya tare da sauran dukiyoyinsu. Bayan haka nan an bayyana da cewa wannan ƙoƙarin da al'umma suke yi
kira ne daga magabata na ƙasar ta Nijar musamman sahun gaba shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Kyani wanda daga kowane lokaci ya yi kira a gare su da kowa ya kawo nashi gudunmuwa a cikin bangare na gina wannan ƙasar ta Nijar kuma da sa addu'o'i da roƙon Allah Ubangiji ya sa a samu zaman lafiya kuma a samu ko damana mai albarka. Idan muka fito daga jihar Tatawa za mu leƙa a yankin jihar ta da Magara musamman ma a Tsatsunbur wanda yake a cikin Magarya. Al'ummar yankin na Tsatsunbur dai sun tashi tun da sanyin safiya zuwa gudanar da sallah, yin alkunuta da kuma yin addu'o'i da zaman lafiya ya dore a kasar ta Nijar, da kasar Nijar tsaro ya tabbata a cikinta musamman ma a cikin waɗannan kasashen na IAS. Ya yi daidai da cikon shekaru guda 3 wanda majalisar nan ta ceton kasa ta CNSP suka yi kankaragal mulkin su. Ga dai karin haske a cikin wannan rahoto. Albarkacin cikon shekaru guda 3 wanda majalisar ceton kasa ta CNSP ta yi kankaragal mulki, a dalilin haka al'ummar na yankin na Tsatsunbur a cikin yankin na Magarya a jihar ta da Magaram suka shirya gagarumar sallah, yin addu'o'i, alkunuta na fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali ya dore a kasar ta Nijar, inda suka yi addu'o'i zuwa da mai girma babban General Darme Abdurrahman Chani da Firaministan sa Ali Muhammad Lamin Zain da kuma mambobin na CNSP, inda suka yi addu'o'i da kasashen da na IAS. Al'ummar dai na yankin na Tsatsunbur sun ce kowane lokaci suna ci gaba da yin addu'o'i, alkunut, yin sallah na zaman lafiya da kwanciyar hankali ya dore a cikin kasar Nijar da ma kasashen IAS gaba daya, inda suka yi fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kare kasar Nijar da dukkan waɗansu 'yan tada zamni tsaye da munafukai na ciki da kuma na waje. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran a madadin abokan aiki da suka taimaka muna bisa kan na'urori daban-daban. CDN wadda ta haɗa muku rahotannin kuka kalla, ita ake kira da ita Samira Mamudu, wanda ya shirya na gabatar shine Alhaji Bubakar Bizo. Ni Fatu Bubakar Ada nake muku fatan alkhairi, sai idan mai kowa mai komi ya yarda, inda za ku tarbe mu da sababbin labaran da rahotanni. Ma'asalan mu ta lahiya.